Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mata da maza da suke wannan wuri, 'yan jarida, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, jiya an yi zaɓe na cike gurbi a ƙauren namo da South Constituency, inda aka yi sata ƙiri-ƙiri, aka yi sata ƙuri'a waɗanda jam'iyyar APC ta shirya da sojojin Najeriya suka je suka hana mutane su yi zaɓe, suka ba ejen na jam'iyyar PDP kashi wanda ake kora wanda aka sama tear gas a sama tear gas, suka kwace zaɓe completely, suka yi abinda suka yi, suka sama kansu ƙuri'a da tunaninsu sun yi siyasa. Wannan abun baƙin ciki ne kuma abun Allah wadda ne a ce jam'iyyar take mulki a matsayin tarayya wanda ya kamata ta ba al'ummar jihar Zamfara tsaro da tabbatar da cewa talakawa sun yi bacci ido biyu, an koma an yi noma, ba ta yi ba. Amma suke ɗauko sojoji waɗanda ne kaina da nake magana ba san adadinsu ba, motoci soja a ƙauren namo da South jiya ba su da adadi. Ni na ga bindigar da ba taɓa gani a rayuwa na ba a hannun soja a jiya. Inda waɗannan sojoji da jam'iyyar APC ta yi amfani da su domin ta yi maguɗi ta kwace zaɓen ƙauren namo da South, ta yi amfani da su wurin yakin 'yan ta'adda da suke hana mutane zaman lafiya a Zamfara, ina tabbaci da yanzu an koma ana noma da an samu zaman lafiya a wannan gari. To wannan abu mu a matsayin na jam'iyya ba mai da wannan ba, kuma ba za mu sake yadda da irin wannan ba a zaɓuɓɓukan da su kasance a gaba. Gasu wannan cin zarafi ne, cin zarafin 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, cin zarafin al'ummar jihar Zamfara ne. A bisa wannan ne muke kira da federal government da su APC da sojoji da su yi abin da doka ta ce, su rika cire hannayensu ga harkar siyasa, a bar mutane su yi zaɓe. Duk wanda mutane suka zaɓa shi Allah ya ba sai a yi shi. Amma abin kunya, jiya ina gaya muku a saka jiki, a brigade commander na soja shi aka ba polling unit yana tsarewa. Brigade commander wanda ya kamata a ce yana daji suna yakin 'yan ta'addanmu irin su Bello Turji, su Dan Sadiya, amma yana a polling a saka cikin duniya ta gani. Agent ɗinmu an buge su, an ba su kashi, an hana su shiga collation center. Wannan shi a demokradiyya? Wannan ba demokradiyya ba ne. Ba za mu yi da wannan ko ba za mu lamunce da wannan ba. Mu masu zaman lafiya da a jam'iyyar PDP, talakawa jihar Zamfara muna so su zauna lafiya. A cikin bala'in da suke shi da tsaro, ba za mu so mu zo mu ƙara masu a cikin wanda suke ciki ba. Amma wannan shine kira da za mu yi na ƙarshe ga jam'iyyar APC, ga sojojin Najeriya, ko dai su yi abin da adade ko kuma mu yi resisting abin da suke yi, ko da ku za su ɗauki rayuwar mu ne. Babu inda aka ce soja ya je yana tsaron polling unit, babu inda aka ce soja ya je wurin campaign. Abin da aka yi jiya kenan, jiya ba zaɓe aka yi ba. A zaɓen da za a yi na tsakani da Allah, mu mun san da cewa jam'iyyar PDP za ta ci zaɓe a kwanciyar hankali, saboda talakawa su tare da gwamnan jihar Zamfara. Ina aika wannan sako ga 'ya'yan jam'iyyar PDP da talakawan jihar Zamfara na godiya da jajircewa da suka yi, da duk irin cin zarafi da cin kashi da aka masa jihar, suka tsaya suka ga sun jajirce domin a tabbatar da gaskiya. ina ƙara amfani da wannan dama in gaya ma 'yan jam'iyyar PDP cewa PDP
har yanzu ita ke da nasara a jihar Zamfara kuma ita ke da karbuwa, kuma in Allah ya yarda za mu yi amfani da hanyoyi na shari'a da hanyoyin da ya kamata domin mu ga cewa an tsere gaskiya an mako adalci. Mun gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.